nake ka bani 1000 in baka 500. Wawa ka mai da ni ko so? Yawwa ga wani ofisa can, bara in je in nuna mai irin dabarar nan ta, bara in je in taimake shi. Sa ofisa, wani taimako nake so, wani taimako na zo zan dan yi ma. Ina maka kama da wanda zaka Wallahi na ganka ne diresin ɗinka yanayinka ba a cikin wahala kake ba, so nake in ƙara ma yace za ka ƙara jin farin ciki. Ya aka yanzu so nake ka bani 1000 in baka 500. Wawa ka mai da ni ko soko? Soko ka mai da ni? Wallahi ba haka bane. Kawai da yanayin ka yace na gani kullum ina fitowa na ganka anan ka burge ni sosai, yanayin diresin ɗinka ba a cikin wahala kake ba, so nake in taimake ka. Ofisa ka gani ba Danfara zan yi ba wallahi. Na gode ofisa, godiya nake. Ai ni ne da godiya, na gode.